Assalamu alaikum warahmatullahi masu biyan mu a wannan channel, barka sa kasancewa da ku a cikin sabon bidiyo. Kamar yadda kuka gani a title na wannan bidiyon mu na yau zan ce na zo muku da wani albishir ne akan waɗanda duk suka cika a platform na JAA Lifestyle. Kamar yadda kuka sani an sha jira sosai akan wannan JAA Lifestyle din akan ya fara aiki. To insha Allah kamar yadda JAA Lifestyle suka yi sanarwa cewa JAA Lifestyle zai fara aiki, kuma insha Allah za a fara aiki a samu kuɗi a cikin shi. Saboda haka idan ka cika JAA Lifestyle insha Allah ka kwantar da hankalinka, insha Allah zai fara aiki kuma kowa zai amfana daga ciki. Kamar yadda ka sani dai a can baya mun yi bidiyo wanda ya shafi wannan JAA Lifestyle din, amma kasancewar jiran mu ga yadda abin yake ya fara aiki ba mu sake bidiyo akai ba. To insha Allah wannan platform din na JAA Lifestyle zai fara aiki kai tsaye a wata mai zuwa kamar yadda suka yi sanarwa a cikin shi. Ga wanda bai san menene JAA Lifestyle ba, kamar yadda dai sani shi JAA Lifestyle kamar platform ne wanda yake za a yi advertising, wanda yake an yi cika shi a can lokutan baya, wanda aka ce ana buƙatar kimanin mutum miliyan 3 domin wannan JAA Lifestyle din ya fara aiki, ta inda dukan wanda ya cika wannan platform din zai rika yin talla. Kila za a bashi wani abu da zai yi talla kamar yadda kake gani a YouTube ko dai in ce cikin website an dan nuna talla. To abinda za ka yi kenan, kai kuma suna baka kana samun kuɗi a ciki. To musamman idan ka yi referral, kana da referral a ciki, kuma dukan abin da ka samu, to dukan abin da referral ɗinka suka samu kai ma za ka samu. Misali yanzu ku diba na account ɗina ne, gashi nan irin sanarwar da suka nuna gashi a sama. To kai tsaye misali da za a ce zan shiga account ɗina, misali bara ka ga idan na zo na shiga cikin account ɗina, kai tsaye in na danna account ɗina ya buɗe, misali bari mu je a cikin account ɗin kai tsaye domin in nuna ma abin da nake nufi. Kai tsaye yanzu idan na shiga a cikin account ɗina ya buɗe, idan ka diba gashi nan da zaka duba za ka ga cewa potential income abin da zai rika samu ne kenan. Waɗannan kuɗaɗe ne masu yawa idan dai har zan same su. Gashi nan kaga sanarwar da suke nunawa. To daga baya aka ce bayan ka shiga za ka yi verification, wanda wannan verification ɗin an shi ne ina jin akan 5,000 ganin kuɗin mu Najeriya. Duk wanda ya san shi ya biya 5,000 ne domin yin verification, wanda za a biya wannan kamfani na verification da zai verification. To aka biya. To insha Allah gashi nan dai yanzu sun nuna cewa za a fara aiki a cikin shi. To muna fatan Allah ya sa a dace, kuma wanda yake ya cika insha Allah ya kwantar da hankalin shi, wannan platform din zai fara aiki kamar yadda suka nuna. Muna fata haka din ya kasance domin kowa ya amfana, kuma insha Allah idan ya fara aiki muna sa ran za a samu kuɗi daga cikin sosai kamar yadda dai suka nuna akan wannan platform din. Fatan mu dai shine Allah ya sa a dace, kuma muna farin cikin kasancewa da kuke yi da mu a channel dinmu. Idan wannan shine farkon zuwanka a wannan channel, da Allah ka daure kai kasa ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa ka zabi all. Idan wannan bidiyon ya burge ka danna masa alamar like. Idan kuka riba gashi nan zan yi login a cikin E Ehaa Danna website ta biyu kenan, wadda cikin ta za a rika yin wannan tallan. Kai tsaye idan na yi login a ciki za ku ga yadda abin yake. Za ka gwada talladin nan, za ka yi test ne, ka yi trying ka ga ya tallar za ta kasance. Amma nan ba biyan ka ne za a yi ba, kawai ana so ka shiga ka gwada ne ka ga ya tallar za ta gudana idan an fara yin aikin. Wannan shine a takaice. Idan ka duba misali za ka ga gashi nan, misali kamar haka ne za ka nuna tallan akan inda za ka yi nuna talladin. Bayan kila can baya za ka shiga ka yi setting na sassaita abubuwa da dama. To wannan dai shine daga cikin website din. Kai tsaye idan baka shiga ka gwada ba, in ka riga ka yi rijista a ciki, to ka shiga ka gwada domin ka ga ya abin yake. Wannan shine a takaice abin da nake so ne mana bidiyo akai. Da fatan duk wanda ya rijista a ciki zai shiga ya danna, sa'annan ya gwada wannan, ya try na wannan talai, ya ga ya abubuwa yake ƙara karanta sauran bayanansu. Advertisement din kaga ga irin yadda zai kasance, bios irin mutanen da suka kalli advertisement ɗinka da irin kuɗin da zaka samu duka zaka rika gani anan. Sannan potential income ɗinka automatically idan ka shiga JAA Lifestyle account naka, zaka potential income na abin da misali annually zaka rika samu shekara ko kuma kila mu ce wata haka. To abinda zan yi muku bayani kenan a cikin wannan bidiyo.
fatan za ku shiga. Idan kana kallon wannan bidiyo kada ka manta kana channel ɗin Hikima and Fasaha TV, ka daure kai ƙasa ka danna mun alamar subscribe, sa'annan ka danna alamar ƙaura ka zaɓi all. Idan wannan bidiyon ya burge ka ka danna masa alamar like. Ga wanda bai rijista a Ehaa ba kuma zai iya dannawa a description na wannan bidiyo domin ya rijista a cikin Ehaa ya ga ya abin yake. Mun gode da kasancewa da mu a cikin wannan bidiyo, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba. Kamar da ku san dai wannan channel tamu tana kawo muku bidiyo ne akan abin da ya shahi harkokin fasaha ko kuma samun kuɗi online ko kuma kila wani application mai matukar amfani a cikin wayoyin mutane. Saboda haka mu kasance da ku a bidiyon mu na gaba.